shi fa Amdaz tsakani da Allah aka tambaye shi aka ce Amdaz ka faɗi tsakani da Allah kuma ya fito ya faɗi tsakani da Allah akan abin da ya sani to menene hada cewa wai sai an kashe shi sai ya tafi prison sai ya menene sai kai kaza to sai me a ciki in kun kashe shi menene a ciki billahi allazi la ilaha illa huwa ba ku abi na bashi rantsuwa ko akan wannan kun ganni ni babban abin da yake bata min rai akwai wacce na sani idan ƙarya nayi Allah ubangiji ka saka wa inda nayi wa ƙaryan nan ko ku sannan kuma duk wanda suka saurari bidiyon suka yarda da cewa maganan nan kuma alhalin ƙarya nake ya ubangiji Allah ka saka musu ladan ƙarya da nayi musu wallahi tana nan ta baya bayan ta aka mayar kamar magudanar sirinji bayan ta aka mayar kamar indararar ruwa yarinyar nan ko ina ɗibar ta ake ta baya tsutsotsi suka zo in tana zaune tsutsotsi su fito mata Allah yawa da su aka ga ciya cinyewa aka ɗauki yarinyar aka je aka kai ta asibiti da aka kai ta asibiti da bala'in ya bala'i sai ake siyo gungun nama tumi guda irin haka manya a tusa a cikin bayanta tsutsotsin in suka zo sai su rinka cin jikin wannan naman a tunanin su cewa jikinta ne idan suka haɗu shine ake samun sassaucin ƙaraji idan suka haɗu wa'annan tsutsotsin sai a sa abu a ciro su ganin ido na yanda naga wannan abun ubangiji Allah ya sa in ga Annabi Muhammad naje asibitin naje dubi sai a ciro su yumu za ku gansu a jikin naman a jikin naman sun zo sun baibaye jikin naman wa iyazu billahi Allahumma azirni fil musibati Allah ubangiji ka kare mu da duk wata masifa sannan ku matan da kuka fito kuka ta akan Amdaz kaza wallahi ba ku da hankali ba ku san inda yake muku ciwo a rayuwarku ba kafin ke an yi wacce ta fiki an yi wacce ta tattaka ki kyauda yau matan ma ne yanzu da ake yin su dillata azab gajoji matan jajikakkun mata hajiya back and front wa'anda aka yi su masu zanen fuska daga buwayi an yi su yanzu an zo ana gulmar su a gabanki saboda ta kare an daina yayin su ke ce aka halitto gabanki da gwal shi yasa ba za a daina yayin ki ba shi yasa har za ku bada goyon baya ko wani abu yau akwai asarar da tafi asara su matan da suka goya baya ƙarshen asarar da tafi asara a duniya yau a ce wanda yake neman ki ya gaji da ke ya daina neman ki kin koma yi maka kawalcin yara billahi allazi huwa arrahman ko duk kun girma ba ku san kun girma ba ko idan ba ku daina wannan abubuwan ba a gaban ku wanda ya neme ki sai ya zo ya nemi yakki ba yanda zaki saboda baki wa kanki alam na sharaha ba ku ga shi Amdaz din idan kun fasa kashe shi Allah ya tsine muku albarka ku da ba za a taba ba da izinin Allah karshen wannan abin zai zo ai wallahi mace ko bata san ciwon nakuda ba ko ta ga yanda ake yi wa wasu matan wallahi sai ta ji ba daɗi amma da yake gabaki ɗayan su ɗan silbasirati ne ba su da tunanin yau da na gobe kun tsaya kun jabe kun tashi kun jabe yanzu billahi lazi zantan da nake muku yarinyar ta mutu to ana kwaso tsutsotsi ta bayan ta ai dole ki mutu ki riga mu gidan gaskiya dan girman Allah dan girman zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shugaban ɗan Hizba a Sheikh Malam Aminu Daura Allah ya taya ka kurko dan Allah a gayyato mu ga baki ɗayan mu a gayyato mu ai gwajin HIV ai gwajin jini general check-up idan an tashi za a yi gwajin HIV din a bashi live za a yi aikin a nemo likita mai tsoron Allah kar a kawo matsiyaci wanda ba zai iya faɗi ba fasiki dan uwa a je a tattaro kowa da kowa wannan aka faɗi result ɗinta a kyamara ake gani live ake yin shi ko a rage masifar da take a cikin gari ko a rage bala'in da yake wuta wallahi masu yes ko kun ga daga ranar da kuka inviting din masu yes na rantse da Allah sai kun waye kaya ware dan ita ce yanzu babban masifa S ba kanjamau HIV mai karya garkuwar jiki yanzu yarinyar ta mutu kar wanda yawa kansa karatun ta nutsu akan wannan abin ku ci gaba da wannan abin na rantse da Allah you go surprise one day gaba ɗaya yanzu matan sun zama kawalai dan masifa ga wata babbar bala'i da yake bata min rai wai Saudiya da za a je a roki Allah a can manya-manyan tsinannu suke kiran su zo mamadin kudin jirgi a shine ake fanshewa ki bayar raɗi ba kin zo gida lafiya baki zo ba uban waye zai kira ki ji kin zo gida lafiya baki zo ba tunda ba zuwan Allah da Annabi kika ba wa salawa kitabihi amma badin bari ku jima dai in yi muku kalla balla takrumunal yatim a yanda abin yake yanzu idan zan je Saudiya sai a kirawo ni Murja ki zo Saudiya okay to ya ake ciki idan kin zo nan zaki bayar za a diba amma fa ba kuɗi za a baki ba
mamadin kudin kujerarki da kika zo da ita shine za a fanshe da komai da suturarki da zaki sassaka hijabai da an tanade su a can za a kawo da cinki da shanki da kudin data ki da komai sai ki accepting kin yadda sai ki tafi yanda kika je babu ko sisi haka zaki dawo babu ko sisi kin biya kudin wannan kujerar da aka kai ki ta nan gurin na faɗa a sa min gas ko ka kashe ni ko ka bar ni ko ka tsine min ko kar ka tsine min duk can ta matse maka a matsin matsalar ka tunda naga kabari an saka ƴan uwana an saka wasu kawayen na san sai na shige shi tunda naga liba gurguwa tana tura abun guragu na san cewa komai daga Allah yake can ta matse maka kai ka damu da rayuwa kai ka damu da ita aikin bari in ji tusa ga ya tsiya asara ga ya kazanta ga ya akwai bala'in da yafi bala'i sai an je aiki an karbi daki kuku wajen sama da 10 wannan daban zan yi shi